kin je da nema na ko? Ko dai kayan da ni ba? In je neman yadda ya ungo kuma suke kaunata don ko takara na fito a wannan sati. Allah to kai aka haka gane suna son ka. Wai da idan na shigo suke tarairaya ta da cewa kwana biyu. Ya ji da Allah ya kawo ka ba. Ko me ki saka wasu na ƙara kyautu ga karan hanci ta ƙara Allah kana burki. Salamu alaikum Fati. Me yake faruwa ne? Shi sace min mashin ne wai kike na fa. Saurayi na ne fa. Wallahi shi ya dauke miki kai. To aka ga shi kenan gashi nan shi ma ya tafi ya bin mashin din sa ai. Wai shi da sai in gaba da shi. Ai ya fike kira mu. Za ka gaba da shi kuma gaba ta kai ka amma kuma ka dai sani ka fita da shi a kama ka. Ka je siyarwa a kama ka. To me mafita? Ni kawai ka ja min asara ai. Gashi nan yanzu na san ba dawowa zai yi ba.